Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu da muke kawo muku a wannan channel tamu mai albarka wato Sman Online. So kwana biyu ban kawo muku bidiyo ba akan mining ko airdrop, to sai kuma yau kwatsam gashi nan na kawo muku wannan mining ɗin na Interlink wanda yanzu haka shine yake tashi a duniya gaskiya. So da na ce ba zan kawo muku ba sabida a baya an ɗan yi wasu mining na Telegram mutane ba su ji daɗi ba, to na san da yawa an watsar da mining. So amma wannan insha Allahu za a samu alkhairi a cikinsa kuma za a samu abin da ake buƙata, wanda yanzu haka yana ɗaya daga cikin mining da ake yi a duniya manya-manya. So ba irin na Telegram ba ne, wannan shi irin su kamar irin su Pi ne, irin su wato Sidra wanda ake yin sa a application, wanda yanzu za ku ga mutum miliyan 6 har da wani abu wato su ne suke mining ɗin wannan abun. So yadda ake yi, ga wani guri nan da aka rubuta get started now, so nan mutum zai taɓa, so in ka taɓa shi za ka ɗan jira zai kawo ka wannan fuska, are you ready, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta ta sign off idan baka da account kenan, kamar ni gashi nan zan taɓa sign off ɗin nan. So su yadda ake yi wannan wajen za ka yi creating ne na referral ID ɗinka da kanka, wanda za su yi attaching da sunanka da kuma lambobin da ka sa. So duk lambobin da ka sa a nan gurin su ne za su zama ID ɗinka, wanda zai zama in za ka yi inviting ɗin mutane da wannan ID ɗin za ka ringa inviting, wato shine unique ID ɗinka. Gashi nan sign up with Interlink ID. To sai ka sa lambobi daga 6 zuwa sama. So bari mu fara, bari na sa wannan na gani 1 2 3 7 8 9. So bari okay, so wannan an riga an ɗauka. To bari na ƙara da wasu lambobin wanda zan sa wato referral ID na 14725H. to wannan shi ma an riga an wannan ɗinsa. So a haka dai za ka yi ta dubawa. So bari na sa wannan lambobin na gani, idan Allah ya taimake ni wannan za su iya wucewa. Yauwa gashi nan ya wuce, sun ce min na sa password, na sa password. Gashi nan na ƙara maimaita password ɗin. Na ƙara sa password ɗina, zan tafi wajen verify you are human ɗin nan. So na yi ticking, gashi nan ya tafi. Sai kuma in zaɓi wato email. A cikin email ɗina bari na shiga na zaɓi email address da zan yi amfani da shi na farkon nan. Gashi nan na shiga na zaɓi email. So yanzu ina jira, gashi nan yana processing, zai wato buɗe min. So wannan dai ita ce hanyar da ake bi a registration ɗin, za ku ga ba wani wahala ba ne. Kawai wajen creating ID ɗin nan shine zai ɗan baka wahala, sai ka samu lambar da ba wanda yake da ita. Yawa gashi nan ya samun success. To yanzu na riga na gama, kawai zan taɓa okay. Gashi nan zan yi login da ID ɗina da na yi creating. Yanzu gashi nan na taɓa wajen login, gashi nan ya shiga, na sa password ɗina kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya buɗe mun. So wannan shine ainihin fuska ta shi wannan wato mining ɗin. Gashi nan za ku gani yanzu na riga na buɗe, na yi register. So da farko bari na fara shiga na fara yin mining, tunda abin da ya kawo ni kenan. So kafin na nuna muku sauran abubuwan, bari na shiga na nuna muku yadda ake mining ɗin, don nima in fara da wuri. So a nan ƙasa za ku ga wani guri nan, ko in ce tsakiya, inda aka rubuta mine, gashi nan mine ITLG, shine wato Interlink abbreviation ɗin su wannan ɗin. Kuma shi wannan fa ba token kake wannan ba, coins ɗin kake mining. So ba point ba ne, abin da kai mining shine abin da kake da shi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na fara mining. Zan taɓa wajen wannan okay ɗin, wannan new features ne, ba ruwana da shi. Gashi nan na taɓa okay. So zan ƙara taɓa nan gurin da aka rubuta mine ITLG ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya tafi yana processing. So gashi nan yana dai process na yanzu, gashi nan ya rubuta min wato done. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na fara mining. So shi mining ɗinsa awa, ina jin ko awa 3 da minti 40 ne. Okay, gashi nan awa 3 da minti 20. So duk awa 3 da minti 20 zan ƙara shigowa na ƙara yin mining. So haka tsarin mining ɗin nasu yake. Kafin nan gaba na san su ma za su iya extending ɗinsa ya zama 12 hours ko 24 hours. So sai kuma mu shiga nan gurin, bari mu shiga nan wajen profile ɗin. So sabida sai na sa referral code sannan za su bani guda 1000 da suke bayarwa. Gashi nan na zo nan na taɓa wajen referral ɗin nan. So wanda ya gayyace ni zan je na ɗauko code ɗinsa.
okay, so bari na karanta wannan human hash mechanism ɗin. Okay, so wajen wannan ne bari na kulle shi, wajen face verification ne amma sai daga baya na yi muku bidiyo yadda ake. So gashi nan shi ma zan taɓa mining, okay, shi ma mining ɗinsa daban ne kenan. So gashi nan zan taɓa wajen mine your ITLG ɗin nan again, so sai nan ma ya wuce. So gashi nan shi ma dai mining ne, wajen referral ɗina ne da na buɗe, za ku ga bani da komai yanzu. So duk ba su buɗe ba, to zan taɓa nan gurin zan yi submitting ɗin referral ID na wanda ya gayyace ni. So gashi nan zan sa, to kuma wannan lambobin nawa duk su za ku sa. Wanda bai sa referral ID ba zai samu komai ba. So idan ka sa wannan lambobin a gurin, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta submit, gashi nan zan taɓa wajen submitting ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen submitting ɗin nan. So nan wajen face verification ne, so bari na taɓa verify now kawai na yi shi yanzu, in kuma ya ƙi yana ɗan ba da wahala. So gashi nan bai ma yi ba, so sai da network sosai yake yi. So yanzu dai na riga na yi submitting ɗin referral ID ɗina na wanda ya gayyace ni, gashi nan na dawo, bari ku ga, za ku ga sun bani 1000 da suke bayarwa, gashi nan za ku gani you have successfully mined 1000 ITLG. So yanzu ina da guda 1000, sannan kuma ina da guda 10 wanda na yi claiming ɗazu, za ku ga yanzu gashi nan ina da guda 1000 da guda 10. So wannan shine abin da nake da shi for now, da 1000 ta referral da kuma wato guda 10 da suke bayarwa duk lokacin da ka yi mining. So wannan dai shine a takaice yanda ake yin rijista da wannan mining ɗin na Interlink. Sannan duk wasu abubuwa da suka biyo baya insha Allah duk zan nuna muku yadda ake yin su. So nan wajen profile ne inda zaka ga sunanka da kuma profile ID ɗinka da kai creating, zai attaching shi ne zai zama referral code da referral link ɗinka. So sai kuma shi face verification ɗin, shi ma in Allah da zan muku bidiyo daga baya. So yanzu kawai nan gurin zan fafi referral code ɗina ko referral link ɗina, sai na je na yi sharing a sauran group. So duk wanda ya rijista ni ma za su bani wato commission na registration da suke bayarwa. So kan bidiyon ya tsayi, bari mu dakata haka. Allah ya ba mu sa'a, amin.